Bayan wani hatsabibin jirgin mara matuki wanda kasan Iran ta ci nasarar kera sa kamar yadda da take amfani da shahid drone wurin razana kasan Amerika ko in ce muku wurin razana dukkan wata kasa da ta nemi ta hayi ma kasan Iran, wannan shahid drone din shi kadai ke zuwa ya gama aiki kawai ba tare ma da Iran ta ba kanta wahala ba. A lokacin da kasan Amerika da kasashen Turawa suka bata lokacin su suna neman hanyar da za su gano yadda za su yi maganin wannan shahid drone din, ba su gama samun nasara ba har yanzu. Kuma a yanzu din Iran ta ƙara kera wani hatsabibin drone wanda yake layin zana a sararin samaniya, ba za ku gan shi bacewa yake bat ya shiga cikin hazo ku kasa ganin sa sai dai ko ku ga ya dira inda aka aika shi kenan. Yanzu haka dai hankalin su ya rabe biyu, wanne za su yi kenan? Za su ji da shahid drone ne ko za su ji da wannan sabon da Iran ta ƙara kira kenan? Kuma a daidai wannan lokacin Iran tana nan tana shirin karban air defense system guda 400 daga ƙasan China, wanda kwanaki ta ce wurin guda 400, ya zama ta ƙara siyan guda 400 wanda China za ta yi mata delivery din su za su shiga cikin ƙasan Iran cikin aminci cikin kwanciyar hankali. Shi yasa na ce muku har yanzu Iran bata daina siyan makami ba, kuma har yanzu tana ƙara siya kuma tana ƙara kera a cikin ƙasanta, wanda ya tabbatar da cewa fa wannan ƙasan da kuke ganin ta kamar dan yaƙi aka kera ƙasan nan. Wannan ƙasan da kuke ganin ta Iran ba ta tsoron yaƙi, ita yaƙi kamar abincinta ne ma, wanda za ta shiga takunkumi na shekara 50 kuma ta ci gaba da yaƙi a wannan lokacin kuma a kasa mata komai. Ƙasar da take ji ita ce ƙasa mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, kuma take faɗa da ƙasar da take da takunkumi sama da shekara 50 amma su kasa mata komai. Gaskiya ya kamata a ce duniya ma a ba ma Iran award ma na duniya gaskiya. Shekara 50 kuna takunkumi amma a kasa cin ku da yaƙi. Ga dukkan wanda suke buƙatar foreign account, mun ci gaba da buɗe foreign account, yanzu haka muna buɗe foreign account, ko yanzu kan magana cikin daren nan za a buɗe maka foreign account a ƙasa da minti 15 zuwa minti 30. Ga waɗanda suke tambaya na sake musu bayani akan foreign account, sai kun gama jin bidiyo na bayanan da na a bidiyo sai kuma ku biyo ni private kuna cewa an sake muku bayani. Next time duk wanda ya sake biyo ni private cin ƙara mishi bayani, ba zan tanka shi ba, maganan gaskiya kenan, saboda duk bayanin da zai maka na maka bayanin da zaka fahimta ba, san wani bayani kace so in ƙara maka ba. Da ma ka ce min akan abu kaza ban gane ba, wanda na san inda kake nufi, amma ka ce in sake maka bayani daga farko, ban sani ba daga message ne zan maka fara typing ina maka bayani, ko voice zan maka dogon voice ina maka bayani kuma ka sake gane ina repeating din kaina. Ga wanda yake bukatan foreign account, shi foreign account TikTok account ne wanda ake biya amma na kasan waje ne, za a iya bude maka shi a kowace kasa kake a duniya, sakamakon ba a biyan Afirka gabaki daya akan TikTok. Shi yasa muka bullo dubaru da muke amfani da shi a Afirka, wanda zaka bude shi kuma kai amfani da shi kuma a dinga biyan ka dukkan wani bidiyo da kai ka saka akan account, da zarin ka kai follower 10,000 za a fara biyan ka a dukkan bidiyo kwara ɗaya idan ka yi sa kai posting akan wannan account din, za a biya ka. Ƙarshen wata za a yi lissafi bidiyo nawa kai posting, nawa nan bidiyon suka generating. TikTok za su cire percentage din su, kai ma din su tura maka naka, kai kaman kana musu aiki ne. Su suke da application kuma su suke tura bidiyon ka, kai kuma kai kake da bidiyon, kai kuma kai creating bidiyo ka saka mutane sun kalla, to za su cire nasu su ma su baka naka. Yanda abin yake nan, ka zama ma'aikaci kenan akan TikTok, duk wata kana da salarin ka za a dinga biyan ka, kuma the more you work the more you earn, shine yanda abin yake kenan. Sannan akwai hanyoyi da in wasu sun kawo talla, TikTok za su iya baka wannan tallan, ko su daura talla akan bidiyon ka, shi ma za su biya ka. Ko kuma ka je ka ɗauki kaya a shago ka saida a online kenan, ka yi tallan sa a online, idan an siya kana da percentage. Ko wani mawaki ya waka ya saka a wurin, TikTok za su gaya ma ka zo ka hau kamar wannan wakan da kuke, kamar wanda kuke gani, waka ne aka saka da aka ce zo an hauta, idan na ci wannan gasa din za a bani dala 250, kimanin naira 300 kenan a kuɗin Najeriya. To duka irin waɗannan hanyoyin suna da yawa a cikin wannan account, shi yasa muke kiran ku zo ku buɗe. Kamar yadda kuke gani yan kudin nan, su Jota, su Sabinus, su Gege, ba su da wani aiki da suke yi in ba social media ba, da kuɗin social media suka gina wannan gidajen suke komai. Dan haka kai me kake gina da ba za ka zo kai irin wannan abu, kuma duk irin wannan hanyoyi ne. Dan haka kai ma din zaka izuwa kai ma ka je ka buɗe wannan abun, kuma in dai kai aiki tukuru ka bai da hankali, wallahi zaka samu wannan abubuwan da nake gaya maka. In dai zaka mai da hankali kai aiki tukuru zaka samu. Ga wanda yake buƙatar wannan account din, zaka yi magana ko a Facebook ina ko a TikTok ina, ko ka ɗauki namban waya na akan profile ina na TikTok, ka yi magana direct a WhatsApp da ni, za ka yi magana zan ansa ka, za a buɗe maka TikTok account a ƙasa da minti 15 zuwa minti 30 insha Allah. Amma kuma wannan account din ba kyauta bane ake buɗe sa, ana biya, saboda abin da zaka nemi kuɗi da shi ne, kuma da kuɗi ake neman kuɗi. Dan haka in account din kyauta kake nema ba sai ka yi magana ba, ana biyan kuɗi kafin buɗe foreign account.